Labarai da dumi-duminsa daga Gabas ta Tsakiya akan halin da ake ciki dangane da wannan rikici da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila, yayin da ake ƙoƙarin shawo kan al'amarin kan batun sulhun zaman lafiya ya tabbata, yayin da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, kuma ke ɗaukar wasu matakai wanda suke ƙona wa ƙasar nan ta Iran rai, wanda babu shakka kama mata jirgi da rufe mata tashoshin ruwanta. Wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka sanya ƙasar Iran ke kallon ƙasar nan ta Amurka tana sabawa daga abin da yake na yarjejeniya na tsagaita wuta. A dangane da haka, Iran take ganin ba za ta shiga tattaunawa a karo na biyu ba matsawar ƙasar nan ta Amurka bata bude mata tashoshin ruwanta ba, da kuma abubuwan da take yi na taka doka. Inda babu shakka dai a halin yanzu masu saurare ku gyara zama domin jin rahoton da muke tafa da shi, inda za ku ji cewa ma jiragen nan da suke wucewa ta gaban nan ta Somaliya na ƙasar mamaya Isra'ila, ƙasar Somaliya ta hana ta. A kazalika batun da yake wakana da bai tabbata ba, jiragen ƙasar Indiya za su kawo wa ƙasar Amurka tallafi ɗauki akan ruwa, inda kamar yadda ake ganin ƙasar Indiya ta samu wasu jirage na zamani kuma sun samu atisaye na zamani na kan ruwa, a yanzu suna ganin za su iya shigowa kamar yadda dai ake batu, amma abin bai tabbata ba. Ga dai rahoton kuji. Jama'a, babban hafsan sojojin rundunar ruwa na ƙasar Amerika ya yi resign a daidai lokacin da ake fafatawa a kan ruwan Hormuz da kuma bashi umarnin da ya fi ƙarfinsa. A wasu majiyoyi ana tabbatar da cewa Trump ne ya tsige shi, amma ana tunanin cewa shi da kanshi ya resign a bisa shawarwari da yake ba Trump, yake kawar da kai, sannan kuma yake bashi umarnin da idan ya aiwatar abin a burtanin da suke gani ba da daɗi ba. Saboda shi Trump bukatar sa a yi atakin din Iran ta kan ruwa ko kuma a hana jiragen ta wucewa, duk da wannan kokarin da suke fa idan suka yi daya, jamhuriyar musulunci kasar Iran sai ta yi musu 10, idan suka notar mata da jirgi daya to ita kuma 10 take notarwa. Sannan kuma jiragen su ba su da karfin kare makaman Iran, sannan kuma ba su da kwarewa na sojoji kamar yadda dakarun sojojin Iran suke da kwarewa a cikin wannan ruwan. Babban hafsin sojojin rundunar sojojin ruwa na American ya fito ya nuna Trump gaskiya akan cewa kana sa ma abin da muke yin da na sani, kuma sannan muna rasa rayukan sojojinmu da kuma manya-manyan jiragenmu masu bala'in tsada. Ba ma ganin zuwan su, kuma sannan ba ma ganin makamin su, sannan kowane irin makamin su da suka yi niyya har ba mana duk yadda za mu yi kokarin kare shi to fa ba ma atakin din kare shi. Sannan wasu hare-haren ma sai dai muga kawai jirgin mu ya fashe, ko kuma mu ce bam ya fashe a tsakiyar ruwa, ba mu san da wani irin makami aka harba mana ba. Inda ya fito ya nuna Trump cewa ya san yanda zai yi ya dakatar da wannan fadan fa, idan yace zai ci gaba da wannan fadan fa to za su rasa manya-manyan sojojin su ne da kuma manya-manyan jiragen su masu tsada. Idan kuma ba haka ba fa to American tana cikin matsala. Sannan ba iya kare Iran za su yi da umarnin da ba iya sa ta ko kuma su hana ta za su yi ba, sannan kuma ba iya dakatar da ita za su yi ba. Asali ma Iran din ce take dakatar da su. Yace muna ganin jirgin Iran duk da ka ba mu umarnin cewa mu harbe shi ko kuma mu harba, to amma muna tsoron harbewa ne ba dan komai ba, saboda mun san idan muka harba sai an harbe mana biyu. Kai kuma bukatar ka kawai abin da ka faɗa mi, ko da ba za mu yi nasara ba, ko da ko za mu yi nasara. To mu ko muna ganin mutuwa ba zai mu je mu tura yaran mu da kuma jiragen mu a je a dinga kashe mana a banza ba, saboda ba mu da abin kare makaman su. Inda ya fito ya gaya Trump gaskiya, amma Trump ya kunnan kashi. Asali ma aka ce ya tsige shi dalilin wannan, amma wasu majiyoyin kuma suna tunanin cewa ba tsige shi aka yi ba, shi da kanshi ne da ya ga uwar bari ya rubuta resign, sannan ya dauki tattara tsummo karansa yayi gaba yace ga fili ga mai doki. Amma me kuke tunani, Trump zai iya akan ruwa ko kuma zai bar kan ruwa ne ko ma kan tudu? Akwai yiwuwar sojojin American za su jaye daga bakin ruwan Hormuz su bar wa India ta zo ta fafata da jamhuriyar musulunci. Hakan dai bai tabbata ba, amma hasashe na nuna cewa kasar American ta yaba sojojin India musamman a bisa jajircewa da suka yi da kuma nuna kwarewar aiki a wani atisaye na jiragen ruwa da aka yi a Gujarat da ke India.
da ke bakin ruwan Indiya, wanda jiragen ƙasar ruwa wato sojojin ruwa na Indiya suka ba da gudunmawa sosai da ƙwarewa da kuma nitsewa a cikin ruwa da kuma jirage na yaƙi na zamani, wanda ƙasar Amerika ta tabbatar da cewa sojojin Indiya sun ba su mamaki sosai wajen nuna ƙwarewa da kuma nuna dabarun yaƙi na kan ruwa. Wannan ba ƙaramin abin girmamawa ba ne, amma wannan abin yana nuna cewa fa da kyar in ƙasar Amerika bata zayi ba, ko kuma ƙasar Indiya bata yi yunkurin shigowa wajen taimakawa ƙasar Amerika ba, a inda jamhuriyar musulunci ta ce ga fili ga mai doki nan, duk wanda ya ga zai iya to ya ɗauki kara kawai a cikin. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Somaliya ta hana jiragen ƙasar mamaya wucewa ta bakin gaɓar ruwanta a daidai lokacin da Babilmanda dakarun musulunci na ƙasar Yemen suka killace shi, suka hana jiragen ƙasar mamaya wucewa da kuma ƙasar Amerika. A daidai wannan lokacin suka samu hanya ta bakin gaɓar ruwan Somaliya lokacin da suke samun wucewa domin a kai musu kayakin masarufi. To a yau din nan ƙasar Somaliya ta fito ta tabbatar da cewa jiragen ƙasar mamaya babu wucewa ta bakin gaɓar ruwanta. A wani ruwaya kuma ana shirya wasu sabbin makawamai a bakin bodar ruwan Somaliya, wato 'yan Afirka baƙaƙe, dan duka sabon dakaru wayanda suke yaki da kasar America da kasar mamaya. Idan ka tsaya ka duba Lebanon, ka duba Yemen, ka je ka duba Iraki, ka duba Syria, zaka samu duka larabawa ne, majoratin su kuma farare ne. Amma a wannan gabar an samu wasu sabbin dakaru wanda suke samun goyon bayan kasar Somaliya da kuma ita kansa kasar Somaliya, wanda suka killace bakin ruwansu, suka ce jirgin kasar mamaya ba zai wuce ba kwata-kwata. Kun san akwai babban tsama tsakanin Somaliya da kuma Somaliland, a inda mujauratin yakin da aka samu tsawon shekaru ana yin shi a kasar Somaliya da Somaliland da 'yan Somaliya, wato kudancin Somaliya da arewacin Somaliya, za a samu mujauratin wa'annan wa'anda suka shafa tsawon shekaru ba sa samun zaman lafiya. Majoratin su daman kasar America da kasar Somaliya ce take da kasar America da kasar mamaya ce take daukan nauyin su. A daidai wannan lokacin kuma a yanzu da dakarun Yemen suka rufe wannan baki ruwan Babilmandan, to a daidai wannan lokacin sai suke samun hanya suke wucewa ta kayakin su a bakin ruwan Somaliya. To a daidai wannan lokacin kuma kasar Somaliya da kuma sabbin makawamai suka fito suka nuna, wato suka dakatar da wannan jiragen, ko kuma ce suka killace hanyar su akan jirgin kasar mamaya bai isa ya wuce ba. Wata sabuwa, an rufe bakin ruwan Hormuz, kuma an zo an rufe Babilmanda, kuma sannan ga inda aka samu ma suke dan samu su wuce din, suke san damu su wuce domin su gudanar da rayuwarsu, nan ma an riga an rufe. A takaice dai sun shiga tsakiya, babu shiga babu fita. Ba za a shigo musu ba, ba za su fitar ba, kuma ta can ma ba za a shigar musu ba, kuma ba za su fitar ba, kuma ta nan Babilmanda ma ba za a shigar musu ba, kuma sannan ba za a fitar musu ba. Wato iya wannan takun kadai idan ka tsaya ka duba sai ka ce alhamdulillah, Allah ya dauka musulunci. To masu saurari, kamar yadda kuka saurara wannan rahotannin labaran da muka kawo muku kenan kan abubuwan da ke faruwa a gabas ta tsakiyar cikin wannan al'amura, inda babu shakka dai a halin yanzu ƙasar nan ta Amurka, Iran da kuma Isra'ila abu ne mawuyaci. Idan aka ci gaba da tafiya akan wannan ƙadami, sulhu ya yiwu. Dole ne idan aka ce za a yi sulhu, to fa kowa sai ya yi mubaya'a da abubuwan da yake na daidai. Abin da ba daidai ba mutum ba zai aikata shi a yayin da ake wato batun za a yi sulhu, kuma yayin da aka tsagaita wuta. Batun rufewa ƙasar Iran tashoshin ruwanta abu ne wanda za a iya kallonsa da cewar wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi abin da yake na rashin neman sulhu. Ana kan wannan ƙadami ya rufe masu tashoshin ruwansu, wannan wani abu ne da yake na ba daidai ba. Duk da dai kamar yadda Donald Trump a shafinsu dai wani rubutu cewa akwai wanda suka same shi suka gaya mai matsawar ya buɗe wa Iran tashoshinta, to ba za su amince a yi tattaunawar sulhu ba. To masu saurare, kun ji dai irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, kamar yadda kuka ji daga bakin Al-Suwaga. Me za ku ce kan wannan lamari? Shin Iran ce take da gaskiya kan wannan lamari, ko kuma Amurka ce? Mun gode.